aljana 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 ita rayuwa da kake dole ne sai ka san takun da kake Allah mana Allah to ani ban san dole da ne kake faɗa ga maka kai ku tsaya ne to ku dakata daga nan la ilaha illallah muhammadur rasulullah dakata ina muke ne Allah da hila ka ko da zafi bakinsa koda da kifi sai sabar rufin asiri. Ka ji wai yarinyar nan na kira ta har wajen so bakwai ta kika daga. Wai me ya faru ne na rasa gane ga ma ka rabu da yarinyar nan. To ta ya zan rabu da ita? Kai ma ba so na kake wallahi yarinya tana so na ina son ta. la ilaha ya rasulullah rasulullah na da Allah na kuma bala wai da Allah na ga maka dan boy wala da ha na da Allah kuma bala dari diya ba ta ko ina ka ba sai da ka ga ibnu jinni ta ko ina wal jinsi A ta ina? kaga da kule mun je mun kula yarinya wai yarinya ashe aljana ce Aljana kuma ƙarya ne ba wata aljana wallahi. Wallahi ba kai. Kai ka da akwai wata aljana. kai yanzu haka zaka faɗa Mu je mun ga mun taimaka mana kuma da tashi mu taimaka mana tashi mu je kai aljana ce fa mu je mu dan buwa a taimaka mana kai wannan ba shi da mu hankali bi sa a baya aljana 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 aljana